amwalukum wa auladukum fitna, sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tabewa, hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya rike daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya kyale ƴaƴansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya kyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen ƴaƴansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba ruwan shi da dan ya kai shekarun